Ko aka gani ai da rabansa a duniya. Kwarai ma kuwa. Malam bar sauri. Faɗa musu. Let's go. Kowa ka gani to mu sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya. Uwa ku zo ku ji da ku muke bayani. Abinda zan faɗa gare ku so nake ku gane. Kowa biye ma duniya ga dole za ya kone. Rufe ma dan uwanka sirri kar ka je ka tone. Kai dogara ibada da salati daidai ne. Kowa rike hakan a rayuwa ya gode Allah. Ya gode Allah. Kowa ka gani to mu sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya. Kana takala yana tashi ga wasu wai sun kagara. Sauri gudu sai dai doki mai tafiya ƙasa kai jira. Yau da gobe mun san sai Allah in ya so sai mun cira. Laifi tudu dan na duba ga wani can na hantara. Babu tumboka ko malam Allah sarki zai rike. Kowa ka gani to mu sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya. Gaskiya abinda ka faɗi yana da riba. More ma ruwan sama a ce a shifka tsaba. Masu saba alkhairi su suke da riba. A nuna maka kauna ma na cire hukuma. Kai dogaro ga Allah malam ka cimma turba. Ko tsaron gida kyaure sai yana da koba. Wannan iko ne mu dai mu bar ma Allah. Mu bar ma Allah shi ke cire kasala. Kowa ka gani to mu sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya. Daɗi wuya kuma yasa me mu sanyo dangana. Kowa da tarihinsa ni ma no wataran sai ka tuna. Alkhairi wa shari inne wataran dole a bayyana. Inda rayuwa ta ko babu sakon dai na zayyana. Saba alkhairi ko ka saba zai iya kautsana. Mu musulmi ne ko yaushe mun ce Allah la ilaha. Kowa ka gani to mu sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya. Sani ai da rabansa a duniya. Bari dan sauri mun zo ne cikin ta domin mu sha miya.